masana'antar Kannywood saboda mata da suke dafifi a cikinta sai ake mata wani fassara na daban, sai ake sa ta a layin kamar banzatar da kai ko shashanci ko makamancin haka, ko kuma in yarinya ma ta ce za a yi fim a riƙa kallon ta 'yar iska. Ba haka abin yake ba. Mata akwai dalilai kusan 3 da yake kawo mace industry harkar fim. Shi fim magana ce ta kwalliya, ita kuma mace 'yar kwalliya ce. Fim sai kin sa kaya sutura mai kyau, an sa miki foda, an yi miki ado, an sa fitila, an yi waye, sannan a zo a haska ki sai an ga kin tabbatar kin yi kyau. Sannan za a sa kyamara a ɗauke ki a watsa duniya ta gani. To su kuma mata duk abin da zai sa mace ta ganta ta yi kyau, wannan abun fa suna tare da shi. Shi yasa idan ka lura ko da TikTok ɗin nan ka shiga ka duba za ka ga mata sun fi maza yawa. Me yasa? Kwalliya. Saboda mace za ta yi kwalliyarta kuma in ta yi ta sa filter ta ƙara mata kyau. To wannan dalilin shine yake mafi rinjaye shine yake kawo mata industry. Sannan kuma wata tana zuwa ita dan ta samu irin mijin da take mafarkin ta same shi a rayuwarta. Ta ya za ta haɗu da shi? Sai ta zo industry, ta shiga harkar fim, an mata kwalliya, duniya ta ganta, daga nan har za ta iya samun mijin da zai aure ta. Wata kuma kawai ita babban muradinta ta je guri a ce wance stardom ɗinta ya ɗaga, ta zama tauraruwa, wannan shine burinta. Wata kuma har ga Allah matsi ne na rayuwa sai take ganin ai ga waccan ta shiga fim, ga ta da mota, gida, waye da sauransu, ita ma bari ta yi attempting ta zo ta ga ya abin zai kasance.